Allah. A taimaka mana fi sabili. Allah ji wahidi. Yau ba kasuwa Allah wallahi. ji wahidi. Da wuta yana gani in ba ka ba gaba ɗaya tun da safi ko muka bi tun da asusu ba wa muka A gidan solo spirin 500 yake dan reni amma da ke noma ba ka ne. To ba zan bayar ba, ana sadakan dole ne? In ka taimaka ma kutumar ubanka. Sojan ma na ƙarya ne. Ɗan biri. Karka bayar. da wani hula ka kawo mai sai da daddawa. Are you ready?